karki da ni fa tun da kike magana nan ba tun da kika ce karfe 8 to ni tun 7:30 ma ina wurin haba baby karki da mu sai kin zo ina ciki ina shigowa zaki gani Yawa kai na nan? ina nan ai dama so ne in shammace ki in mame ki shi yasa ne yo samame na riga ki zuwa saboda haka tunda Allah ya yi kin shigo nan ina son duk abin da kike so ki zage kantin nan duka ko mene ne ki diba malam wannan baiwar Allah duk abin da take so a kantin nan kar ka ganna haka tsohon attajiri ne ina da gonakai ina da gidaje sannan ni yaron Alhaji Shehu ne Kaduna mai SBC hamshakin dan kasuwan nan agent din kayan gwangwan duk abin da take so a bata ni na ɗauki nauyi ni zan biya kana nufin wannan baiwar Allah duk wani abu da ta gani tana so ta ɗauka za ka biya? Duk abin da take so a bata. Na fahimta. Ni ba abin da nake so daga turarruka sai kayan makeup. Ka ji ko? Turare ba da kayan shafe-shafe. Ki je ki ebo kayan shafe-shafe in mota guda za ki yi baki da matsala baby. Alhaji Shehu Kaduna mai SPC ya ɗaure mu gindi akan mata. Duk abin da za mu ya ɗauki nauyi. Ya ɗauki nauyi. Allah sai. Ba sauran ka san hamshakin ɗan kasuwa ne. Ka san ejen ne na kayan gwangwani scrap. Kai shi kadai ne fa iya bacci zaka ji numfashinsa yana a basu. Ina trailer karfe da kake gani an yi lodi. Mai nauyi. Ka gani ko? Da soyayya ba? Saboda soyayya. A je soyayya. Ka ji zama wani da alu hai. Da Allah kuna da ban daki a nan kusa? A akwai gashi can ba? To idan ta dawo a buga lissafi? A buga lissafi. An gama. An fa gama. Bawan mata. Yawa. Namijin maza. Mijin maza. Mun gama lissafin amaryarka. Na? Mun gama lissafin ta. Wai hatarau? Hata mu da ma. To. Abinda aka buga mata 110. Da naira 80 tak. 100 na? Da 10. 110 ka ce ba? 110. Haba malam. Daga wannan abin da na sha sai ka ce 110. Ai kai ka ce duk abin da take so a lissafa mata a buga za ka biya. Ko ni na saka? To saurara in faɗa maka. Naira ta 1000 ka ganta cikin aljihu. Kuma in ba ita ba in ba wannan wayar ni ban da ko naira. To uwanka ko abu ba. Ibrahim! Wajaja! Uwanka ko abu ba. Yarinyar nan ban santa ba. Ubansa sannan ku gama da yan sanda. Uwanka ko abu ba da girma. Ranka da ku hada mai! Ku hada mai shi! La ilaha illallah. Ku da mai shi! Wayo Allah. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu, Bawan Mata Comedy.